'Yan majalisar Amurka sun mika rahoton bincikensu kan zargin kisan Kiristoci a Najeriya ga fadar White House. Kasar Somalia da yankin Somaliland sun mika wa Amurka gabar ruwa da sansanonin sojojinsu duk da rashin jituwa da ke tsakaninsu. Shugabannin kasashen EU sun sha alwashin ci gaba da taimakawa Ukraine a yakin da take yi da Rasha. To madalla yanzu ga labarin kamar yadda suke. Wasu 'yan majalisar dokokin Amurka a ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisa Riley Moore sun miƙa wa fadar White House wani rahoto na musamman kan zargin tsanantawa Kiristoci a Najeriya, inda suka jaddada buƙatar a sanya wa ƙasar takunkumi. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da shugabannin addinin musulunci a Najeriya suka yi fatali da buƙatar Amurka na rushe shari'ar musulunci da kuma daina hukunta masu aikata sabo. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani a kai. Rahoton ya ba da shawarar sanyawa da kuma jaddada takunkumin hana biza ga duk wanda aka samu da hannu wajen tauye hakkin addini ko kisan Kiristoci a Najeriya. Wannan rahoto ya biyo bayan bincike ne da shugaba Trump ya umarci Riley Moore da Tom Cole su jagoranta, inda suka bayyana Najeriya a matsayin ƙasa mafi haɗari a duniya ga Kiristoci. 'Yan majalisar sun kuma buƙaci gwamnatin Amurka ta yi nazarin dakatar da shigo da naman shanu da sauran kayayyaki daga Najeriya, duka don matsa lamba ga makiyaya masu ɗauke da makamai. 'Yan majalisar sun buƙaci Najeriya ta soke dokokin shari'a da na ɓatanci waɗanda suka ce ana amfani da su wajen gallazawa Kiristoci, har ma suka ba da shawarar dakatar da wasu tallafin kuɗi da Amurka ke bawa ƙasar, har sai gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakan zahiri na dakatar da tashe-tashen hankula. Tawagar ta Riley Moore ta kuma bayar da shawarar cewa Najeriya ta daina sayan makaman Rasha, maimakon haka ta sayi na Amurka a matsayin wani bangare na yarjejeniyar tsaro ta haɗin gwiwa. Gwamnatin Najeriya dai ta sha musanta waɗannan zarge-zarge, tana mai cewa rikice-rikicen da ke faruwa a ƙasar ba su da alaka da addini illa 'yan ta'adda da ke addabar mabiya mabambantan addinai. Babban sifetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya yi murabus daga makaminsa a yau Talata. A cikin wasikar da ya mika, Egbetokun ya bayyana cewa ya ajiye aiki ne saboda dalilai na ƙashin kai da sauran batutuwan da ke da alaka da iyalinsa. Sai dai wasu rahotanni sun nuna cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ne ya umarce shi da ya yi murabus din bayan wata ganawa da suka yi a fadar shugaban kasa a daren jiya Litinin. Amma mai magana da yawun shugaban kasa Bayo Onanuga, wanda ya tabbatar da ajiye mukamin nasa, ya ce ya yanke matakin ne bisa raɗin kansa, ba wai tilasta masa aka yi ba. Sanarwar fadar shugabancin kasar ta ce shugaba Tinubu ya riga ya naɗa AIG Olatunji Disu a matsayin sabon sifetan 'yan sandan Najeriya wanda zai maye gurbin Egbetokun. An naɗa Egbetokun a matsayin IGP a ranar 22 ga watan Yunin 2023, ko da yake ya kai manzalin ritaya a watan Satumban 2024, amma aka tsawaita wa'adinsa ta hanyar yi wa dokar 'yan sanda kwaskwarima. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta musanta zargin cewa ta biya fansar sama da naira biliyan 2 da kuma sakin wasu manyan kwamandojin Boko Haram 2 don karɓo yaran nan sama da 230 da aka sace a sakandaren Fafiri. Kamfanin dillancin labarun Faransa AFP ne ya bankaɗo yadda Najeriya ta gudanar da wannan mummunan ciniki a watan Disamba bayan sace yaran, lamarin da ya janyo hankalin duniya. A cewar AFP, an kai kuɗin ne ta hanyar amfani da jirgi mai saukar angulu, abinda Najeriya ta musanta a hukumance. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna a Najeriya ta samu nasarar kashe wasu 'yan bindiga tare kuma da tafke wasu mutane 5 da ke safarar bindigogi zuwa ga 'yan bindigar a wasu ƙananan hukumomin jihar. Kakakin rundunar DSP Mansur Hassan ya bayyana cewa akalla bindigogi 27 ne suka kama a lokacin samaman. Mun samu manya-manyan bindigogi kera AK-47 kusan guda 3 da kuma wadda aka kera ta wadda tana amfani da harsashi wadda ita ma kamar AK-47 take guda 20. Haka zalika mun samu pistol kalla fabricated wadda ake kera ta hannu, ita ma da harsashi take amfani da shi na turawa guda 4. Mun samu ta Ingilishi guda 2 wanda in aka hada bindigogin wancan ga 21 wannan ga guda 6 shine ba mu akalla bindigogi 27 da kuma manya-manyan kwayoyi waɗanda mutanen nan suke amfani da shi, inda Allah ya ba mu nasara muka shiga wuraren inda suke, wasu mun kashe su, wasu kuma muka samu muka kamo wasu waɗanda suke a hannunmu a yanzu haka, kamar yadda yau muka baje koli muka nuna mu al'umma. Amma wani bawan Allah da Allah ba mu nasara muka kama, musamman wanda ya same shi da AK-47 fabricated kusan guda 11 da kuma a pistol kira hannu guda 3, inda ya lodo wa'innan bindigogi ya zubo su a buhun dankali. Bincike yana nan muna yi, wannan abu kusan yanzu muka fara, kuma insha Allahu Allah zai ba mu nasara.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna DSP Mansur Hassan. Bayanai daga jihar Maradi a jamhuriyar Nijar na cewa ana fuskantar tashin farashin kayan masarufi, lamarin da 'yan kasuwa ke alakantawa da tsada ko farfadowar darajar naira, al'amarin da ke jefa al'umma cikin rudani. Wannan na zuwa ne duk da saukin farashin kayayyakin abinci da saukin da suka yi a kwanakin baya, ko da yake kudin sayan kayayyakin na zama babbar matsala ga yawancin iyali, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto. Kayayyakin da farashinsu ya tashi sun hada da sukari da man girki da shinkafa da dai sauransu, kamar yadda Sanusi Usman, wani dan kasuwa a babbar kasuwar Maradi, ya bayyana. Canjin naira ya fifa shi ke sa kasu na dan ƙara farashi, da kayan da ke hitowa daga Najeriya inda farashin canji ya sauya. Al'umma dai na kokawa da tsadar abinci kamar masara, wadda ke cikin nauyin abincin da suka yi tashin bazata cikin 'yan kwanaki, kamar yadda za a ji a bayanan wasunsu. Azumi ya zo da bambanci, akwai masara jaka 14, shinkafa kuma jaka 12, wani kilo ma hana mashi wayar sai. Kasuwanci bai tafiya da kyau. To azumi ne ga yana ya isko mu ba wuya ba daɗi. Abinci dai ya yi sauki ba kuɗin ce. Dan uwaye mu muna cikin wani halin neman abin da za a ci. Ka ga mu na ai bakin kasuwa ka tarzo mu ko. To neman abincin ci muka yi to. Malam Kabiru Yusuf, wani malamin addinin Islama ne da ya shiga sahun kira ga 'yan kasuwa da su tausaya wa al'umma. 'Yan uwa musulmi ku diba wanda ba addinin musulunci suke ba, in sallar ta zo ko wani al'amuran su ya zo sai su tausaya. Amma mu musulmi ba mu tausaya, kuma aki sallallahu alaihi wasallama ya ce man la yarhamun nasa la yarhamuhullah. Duk wanda ba ya tausaya ma mutane, ubangiji Allah bai tausaya mashi. Ya jama'a mu tausaya a cikin wannan wata mai albarka. Bisa dukkan alamu dai alkawarin rage farashin da 'yan kasuwa suka dauka gaban ministan kasuwanci ba su cika shi ba, na rage farashin kayayyakin su saboda Ramadan. Ahmad Alhassan, RFI Hausa. To an gaida Ahmad Alhassan. Ghana da Burkina Faso sun rataba hannu kan wasu yarjejeniyoyi na haɗin gwiwa don samar da tsaro akan wasu muhimman hanyoyi da 'yan kasuwa ke amfani da su don hada-hadar kayayyaki a yankin Sahel. Hauwa Aliyu na ɗauke da rahoto. Cikin yarjejeniyoyi 7 da wakilan kasashen suka sanya hannu a ciki bayan shekaru 6 sun hada da samar da sabon tsarin tsaro tare da dakila ayyukan ta'addanci a yankunan, sai shawo kan matsalar ambaliyar ruwa daga kogin Bagre wadda aka dade ana fuskanta a arewacin Ghana. Sauran sun hada da samar da ingantaccen lasisin tuki wadda ya dade yana zama barazana tsakanin direbobi a hanyar Tema zuwa Ogadugu, sai kuma yarjejeniyar sufuri da samar da sabbin ka'idoji kan safarar kayayyaki da fasinjoji. Bugu da ƙari, ƙasashen biyu sun amince da fitar da sabon tsarin haɗin kai a iyakoki wadda zai ƙara ƙulla kyakkyawar halaƙa tsakanin garuruwa da ke iyakar da warware matsaloli da ake fuskanta. A ɓangaren tabbatar da tsaron matasa da jami'an tsaron yankunan, ɓangarorin sun amince da hana girbi ko safarar miyagun ƙwayoyi da sauran ƙwayoyi masu sa maye. Haka zalika, ƙasashen sun tattauna hanyoyin samar da ci gaba da ƙara ƙulla halaƙar kasuwanci mai ƙarfi da ɗorewa. To duk da kokarin da manyan kasashe masu hamayya da Amurka ke yi wajen ganin sun dakile tasirin ta a sassan duniya, musamman ma a nahiyar Afirka, kasar Somalia da kuma yankin Somaliland wanda ya balle duka sun yi tayin miƙa wa Amurka sansanin soji da kuma gabar ruwansu a wani yunkuri na kulla alaka da Amurkan. Kan haka Ahmad Alhassan ya tuntubi Farfesa Tukur Abdulkadir na Jami'ar Kaduna ga tsokacin da ya yi mana. Wannan ba wani abin mamaki bane ba idan aka yi la'akari da cewa kasashen guda biyu, ba ma kasashe guda biyu bane ba, don ba doka ce ka ce kasa ba, babu kasa mai suna Somaliland, sai dai yanki na Somaliland, don duniya bata amince ba, kasa ɗaya ce kawai ta amince da ita ce Isra'ila. Saboda haka babu kasa mai suna Somaliland, sai dai yankin da ya balle yan tawaye kuma waɗanda suke samun goyon bayan Donald Trump da Benjamin Netanyahu suke kiran kansu kasa, amma duniya bata amince ba. Kuma Somalia in ka kalle ta ai kasa ce wadda har yanzu ba wai zaune take ba wai shugabanci ake da shi na halacci ba. Saboda haka wannan ba zai zama abin mamaki ba, tunda kasashe ma waɗanda suke na demokaradiyya, yanzu ba ga Najeriya ta jawo sojojin Amurka ba, duk da kasa ce ta demokaradiyya, amma kuma duk da mutanen ƙasar nan ba su amince ba, duk da kokarin da ake na a raba kawunan mutane. Amma ai kaga saboda haka wannan bai zama abin mamaki ba, illa dai wannan shugabanci na Donald Trump yana ƙara mai da Amurka saniyar ware a siyasar duniya da kuma diplomasiya. Saboda haka
haka wannan kalubale ne ma Amurka da kuma waɗanda suke son su ci gaba da zama kannukan farautanta ko a Afirka ne ko a Asiya ko a Latin Amurka. Kalaman Farfesa Tukur Abdulkadir. Mahukunta a Afirka ta Kudu sun sanar da cewa 11 daga cikin matasa 17 da aka yaudara tare da sanya su aikin soja a Rasha na shirin komawa gida nan ba da jimawa ba bayan wasu guda 4 da suka koma a makon jiya.